Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Rahma 24 TV. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yar Gantali kashi na 13. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Falon ya yi tsit baka jin komai sai ƙarar fankar da ke sama. Da ƙyarfa da yara haɗo kalmomi ya ce, na yafe miki har ga Allah. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, amma ina son sanin labarin ki. Da yadda aka kika dawo haka, da labarin wannan yarinyar ta bayan ki. Duk da na san aure kika mi, ya ɗan yi jim kafin ya ci gaba da cewa. Yanzu zan je masallaci, na ji ai kiran Maghrib. Idan na dawo sai ki ba mu labarin. Sai a lokacin ya juya ga Salima da tunda aka fara wannan koke-koken ba wanda ya bi ta kanta. Ya ce Honi, ki kai su yi sallah, ni zan tafi masallaci sai na dawo. Ya juya ya fice daga gidan. Ko a hanyar zuwa masallaci ma tunani kawai yake akan me ya dawo da kyakkyawar uwar ƴaƴansa haka. Idan mijinta ne cutar min da ita haka ba zan yafe masa ba, sai na yi shari'a da shi ya faɗa a ransa. Bayan ya dawo daga sallah ya tarar da su suna cin abinci, ya zauna suka kammala. Sa'annan dukkansu suka dawo akan lallausan kujerun falon suka zauna. Yaran su yi umarni da su ɗauki ƙannensu su je ɗakin su yi karatu. Abi da ya ɗauki Abba suka wuce. Sai da ya tabbatar yaran sun shige sa'an ne ce bismillah Fa'iza muna jinki. Fa'iza ta ce labari na ya fara ne daga ranar da ka kore ni daga gidanka. Bayan na je gidanmu babana ya kore ni a hanyar zuwa na gidan ƙawata na kuma haɗuwa da Alhaji Dauda. Fa'iza ta kwashe komai tiran tun daga shigar ta gidan Alhaji Dauda har zuwa yau, da irin azaba da wahala da ta sha duka ta gaya musu. Dukkansu suka dinga kukan tausayin Fa'iza. Fadima kuka take sosai ta sharkaf da hawaye, hatta Salima da bata san rayuwar Fa'iza ta baya ba. Ta sha kuka sosai ta tausaya wa Fa'iza. Hannu fawa da yasa ya karbi bilki da ke hannun Fa'iza tana barci cikin natsuwa. Sanyi AC na ratsa ta. Zaman dirshan yayi a ƙasa. Ya rungume yar sosai yana hawaye. Da gudu Abid da Ida suka fado falon suna gunshikar kuka. Suka fada jikin mahaifiyarsu suna kuka. Abid na cewa ki gafarta min mummy, laifi na ne da na kasa zuwa na ceto ki hannun wannan azzalumin mutumin. Na ji zafin abin da ya miki sosai, sai dai abin ya fi ƙarfi na. Ba zan yi ɗaukan farsa a kansa ba, amma na san dadin jajirtacce ne zai ɗaukan maki fansa. Kuka ya hana shi ƙarasawa. Ida ta haɗa su biyu ta rungume su tana faɗan, Abi, ka ce momi ta daina kuka, mu ma muna son ta a haka. Bata mana komai ba, ɗazu na ji tana roƙar gafara. Ko a yaya kike muna ƙaunar ki momin mu. Suka rukunkume juna suna kuka gwanin ban tausayi. Hakan ne suka duka mutanen da ke falon suka ƙara tausaya musu. Haka yasa kowa ya fahimci cewa ashe yaran na labewa suka yi masu har suka ji dukkan labarin da mominsu ta bayar. Kowa kuka yake ba mai rarrashin wani. Fatima shi ta karfin halin cewa Fa'iza tashi mu je na sauke ki a gidanku. Na sani cewa ina da baba sun jima cikin tashin hankalin rashin sanin inda ke. Bai kamata ki kwana ba a gida ba. Ta saka hannu ta karbi yar ta hannun Fawad ta saba ta a baya suka fice. Karfe 9 da dare Fatima ta sauke ta a kofar gidan, ita kuwa ta juya zuwa gidanta da alƙawarin gobe za ta zo ta ga kwanan su. Da sallama ta shiga gidan, lokacin har ina ta shimfiɗa a tsakar gidan da yake zafi ne. Tana kwance baba yana zaune akan tabarma yana jin rediyo. Kawai suka ga shigowar mace da goyo tsakar gidan. Inna ce ta miƙe tana mata sannan zuwan tare da faɗar, baiwar Allah daga ina ban gane ki ba. Kawai sai Fa'iza ta rushe da matsanancin kuka tana faɗar, Inna shalelen ki ce fa Fa'iza, ni ce na dawo haka. Baba ya miƙe da sauri ya nufo gurin yana ƙare mata kallo, tabbas ita ce. Luba wallahi Fa'izar ki ce wannan. Duka sai suka ƙanƙame ta suna kuka. Inna ta ce har mun fitar da rin ga sake ganin ki a rayuwa. Shekara 5 kenan muna neman ki. An yi addu'ar, an yi sadaka, an yi saukar alƙur'ani ba iyaka, sai yau Allah ya dawo mana da ke. Ki gafarta min yata, ni na ɗora ki a hanyar da ba ta bullewa. Sai gashi ina da dama mara iyaka. Baki min komai ba Inna, kwaɗayi na ya ja min, ko da kin min na yafe miki. Ta faɗa tare da juyawa ga baba tana faɗa, don Allah baba ka gafarta min. Na bijirewa umarninka da namijina, gashi ina ganin sakamako. Idan baka yafe min ba na shiga uku baba. Na je gun Fawad tun kafin na zo nan, kuma ya yafe min. Ka taimaka baba. Ta ƙara rushewa da kuka. Lallaba ta baba ya shiga yi yana cewa, na yafe miki ata, na yafe miki. Tun shekaru 4 baya. Ni ma ki yafe min. Da ban kore ki ba a lokacin da kika zo, don hakan bata faru ba. Dan Fa'iza da iyayenta suka nemi gafarar junan sa'annan ta ba su labarin rayuwarta.
da ta tsinci kanta a baya duk sun tausaya mata, ba kamar inda da take ɗora laifin komai da ya faru a kanta. Da safe Fawad ya shirya je gidan Fa'iza tun karfe 9 na safe, yana son ya samu baba a gidan don ya sanar da shi dukkan ƙudurinsa akan Fa'iza. Bayan ya isa gidan suka gaisa da baba, sa'an ya ce, baba idan ba damuwa zan so na kai Fa'iza asibiti a duba lafiyarta, saboda yanayinta yana buƙatar binciken gaggawa akan lafiyarta. Baba ya ce to ba damuwa, ai uwar 'ya'yanka ce, ka shiga ciki ku yi magana, idan ta amince sai ku je. Allah ya maka albarka ya raya zuri'a. Haka kawai baba ya tsinci kansa da jin kunyar surukin nasa, ganin duk abin da 'yarsa ta masa hakan bai hana shi taimaka mata ba. Amin baba, akwai shirin da nake akan mijinta, amma sai ta ji sauki sosai zan aiwatar da shi da izinin Allah. Da to kawai baba ya bi shi, bawa da ya miƙe ya shiga cikin gidan suka gaisa da inna, sa'an ya tambayi ina Fa'iza. Inna ta nuna mai ɗaki da hannu ta ce ka shiga, tana ciki. Shiga ya ɗakin ya same ta ta zuba tagumi da hannaye biyu tana faman tunani, yayin da Bilki ke kwance a kusa da ita tana tsotsar hannu. Guri ya samu ya zauna kusa da ita, ko matsowa bata yi ba, da alamu bata san da shigowar mutum ba. Har ya saka hannu ya ɗauki Bilki da ke kusa da ita, bata ma san yana yi ba. Kallon yarinyar Fawar yake yana jin tausayinta da na sauran 'yan uwanta na ratsa shi. Can kuma ya ɗaga kai ya dubi Fa'iza, ya ga har yanzu bata san da zaman sa a gun ba. Fa'iza, Fa'iza ya kira sunanta har sau biyu. Firgit ta dawo daga duniyar tunanin da ta shiga, ta kalle shi kawai. Ya ce dama na zo ne mu yi magana ta fahimta tsakaninmu. Idan babu damuwa ina so ki shirya gobe Monday mu shiga asibiti a duba lafiyarki. Sun kai da kai ta ce to, ita kanta kunyar Fawad take ji sosai har ba ta son haɗa ido da shi. Har ya buɗi baki zai kuma yin magana, wayar ta ɗauki ruri. Haka ya sa ya yi shiru tare da ɗauko wayar daga aljihunsa ya kara a kunnensa. Bayan ya sallama ya ɗan yi shiru alamun ana magana a ɗaya ɓangaren. Sai can ya ce ayya kai haƙuri abokina, wallahi bana a ƙasar ne, mun je ƙasar Turkey ni da iyalina shekaran jiya nan muka dawo. Ya kuma yin jim kafin ya ce na sha'afa ne wallahi, amma ka yi haƙuri, yanzu ma ba don yaran sun so ba muka dawo ba, saboda makarantarsu. Yanayin ƙasar akwai daɗi sosai. Tunda ya ambaci sunan ƙasar Turkey, Fa'iza ke dubansa. Turkey kuma wayyo Allah na. Kun samu ganin su Umar da Zira kuwa, ta faɗa ba tare da ta sani ba. Kun san Fa'iza tana bala'i son zuwa ƙasar Turkey. Ya ji ta, amma kasancewar yana waya ne yasa bai tanka mata ba. Sai da ya gama wayar ya maida ta aljihu sannan ya dube ta ya ce kina son zuwa Turkey ne? Na ci kina tambaya. Sun da kanta ƙasa ta ce a'a ba komai, ki faɗa min kina son zuwa can ne? Shiru ne shine burinta, ta faɗa tana ɗaga kai. Murmushi fawa da ya ce ki ce su Abid ke suka gado a son wannan ƙasar. Satin mu 3 fa a can, amma da ƙyar suka yarda muka dawo, ko da yake ƙasar ce akwai daɗin zama. Bayan sun gama tattaunawa da Fa'iza, fawa da yamma inna sallama ya fice daga gidan. Bayan ya karasa gidansa, Salima ya tarar zaune a falon tana kallon tashar Bollywood, kasancewar suna fim ɗin da ta fi so, Bajrangi Baijan. Da sallamar sai karasa cikin falon ta amsa mishi sallamar tare da mai sanda zuwa. Habibi daga ina kake haka? Na ga yau ka fita tun da safe, alhalin ba gun aiki zaka ba, ta tambaya. Murmushi ya sakar mata sannan ce wallahi daga gidan su momin Abid nake. Na je na same ta ne akan zancen asibiti da nake so mu je gobe don a duba lafiyarta. Haka kawai Salima ta ji bata ji daɗi ba a ranta. Ba wai bakin ciki take da zai kai uwar 'ya'yansa asibiti bane, a kishi ne kawai ya soma mata. Fuskar ta baya wawa fallasa ta ce Allah ya kai mu ya kuma bada sa'a. Tana gama faɗa ta tashi ta bar masa falon zuwa ɗakin ta. Binta ya da kallo har ta bulle. To me haka yake nufi, ya tambayi kansa. Washe gari da misalin karfe 7 na safe, shi da yaransa zaune suke akan kujerun diner don yin breakfast, yayin da Salima ke faman sabin ɗinsu kafin daga bisani ita ma ta zauna da fara cin nata. Tana lura da mijin nata lokaci zuwa lokaci yakan kalli agogon da ke ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Bata dai ce mai komai ba, kallonsa kawai take yi. Can ya ajiye cokali ya miƙe tare da duban yaransa ya ce ku yi sauri na sauke ku a sku, tunda direban ku baya nan yau. Ka bari su ci abincin su a natsa mana. Wai saurin me kake yi ne haka? Wallahi ina so na leƙa gidan rediyon mu ne, akwai aikin da zan yi, kuma ina so na kammala ne kafin karfe 10, saboda zan kai momin sa Abid asibiti, bana so mu makara ne. Da ƙyar ta haɗiye lomar da ke bakinta saboda ololan kishi da ya tokare mata makoshi. Ajiye cokalin ta tare da miƙewa za ta ɗaki. Saurin duban ta fawa da ya ce ya kuma kika tashi baki gama break ba? Ina da lecture 8 ne, bana so na makara, ta faɗa ba tare da ta juyo ba. Murmushi fawa da yana so ya fahimci wani abu game da yanayinta, amma bata bada damar hakan ba.
har da kusa ficewa daga falon ya juta da cewa ku ci abincin ku a hankali yaran kirki. Ni zan sauke ku a school yau tunda dadin naku sauri yake zai je gun momin ku. Ida ta dubi dadin nasa ce la dadi mu ma za mu gurin momin. Ka taimaka ka je da mu. Momin shi kawai ya ce zan kai ku amma ba yanzu ba. Kin ga yanzu school za ku. Yana gama faɗa ya bi bayan matarsa don yi mata sallama. A cike same ta ya mata sallama da cewa zai tafi sai ya dawo. A dawo lafiya ta faɗa a takaice. Haka kawai ya ji bai ji daɗin yanayinta ba. Yadda ta amsa masa saboda ta saba mishi addu'a mai tsayi ta neman sa'a idan zai fita. Ya fice daga ɗakin walwala ciki. A haka da ya fice daga ɗakin cike da tunani kala-kala ko dai tana kishi da Fa'iza ne. A ransa yake cewa da alamar Salima tana da kishi. Don zan kai Fa'iza asibiti idan haka ne kuwa zan guje duk abin da zai ɓata ran matata. Don na fi son ta akan kowace ƴa mace a yanzu. Kai tsaye wurin aikinsa ya wuce kamar yadda ya faɗa mata karfe 9:30 nufi gidan Fa'iza. Ko da ya je ko ta shirya kasancewar ta san da tafiyar. Yata ta goya a baya suka fice daga gidan a motarsa suka tafi. Kai tsaye wurin likitan haƙora suka je aka duba lafiyar haƙoranta tare da wanke mata su ta tas. Daga nan suka wuce zuwa asibitin Kashi na garin aka yi mata hoton kafa. Daga nan likitan ya ce bayan kwana 2 su dawo su karɓi sakamakon gwajin. Sai da suka je kusan asibiti 3 bayan an yi mata duk gwaje-gwajen da ya dace. Aka ba ta magungunan da za su taimaka lafiyarta sa'an nan ya maida ta gidan. Sannan ya wuce. Ita kanta ta ji daɗin bakin nata a yanzu. Saka yau take jin ta. Ba abin da za ta ce da Fawad sai godiya. Tana fatan Allah ya ƙara buɗa masa ƙofofin arziki. Tana shiga gidan ta faɗa bayi don sake yin wanka. Bayan shuɗewar kwana 2 suka karɓo sakamakon gwajin inda ya nuna cewa ta kuma samun goshewa a ƙafa da ke ciwon. Haka yasa aka kwantar da ita a asibitin na wata 1 zuwa 2 don kula da lafiyarta. Fawad ne mai alhakin biyan duk kuɗin da aka kashe gun neman lafiyar. Salima da yara har ma da Fadima sukan je duba ta lokaci zuwa lokaci. Bayan an sallame ta daga asibitin ta koma gidansu da zama har zuwa wannan lokacin dai Faizar bata daina tunanin yaranta da ta baro gidan Dauda ba, ga kuma tunanin halin da Lanta za ta shiga bayan ta koma gida ba ita. Ta sani cewa Allah ne kaɗai zai kwaci Lantu a hannunsa, saboda haka a kullum take sa ta a cikin addu'o'inta tana roƙa mata Allah ya kubutar da ita. To anan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.